Ranar sanin makoma ita ce kalmar da ta kusan yin daidai da zama taken wannan rana a wajen mutanen jihar Kano. Kowane lokaci daga yanzu, kotun da ke sauraron kararrakin zaben gwamnan jihar Kano za ta yanke hukuncin da zai tabbatar da Gawuna is coming ko kuma Kwacewa da ram. Jihar Kano na cikin jihohin da jam'iyyun adawa suka maka jam'iyya mai ci a gaban kotu, inda suke nuna shakku game da cin zaben. Duk da dai bangaren jam'iyyar NNPP da ta lashe zaɓe na ganin zaben nasu halastacce ne. Shin wai menene dalilin da yasa jam'iyyun biyu ke nuna wa juna yatsa a game da sahihancin zaben? Da farko, jam'iyyar APC mai adawa na buƙatar kotu ta rushe zaben bisa wasu dalilai da suka hada da arangizon ƙuri'a da kuma rashin cancantar ɗan takara Abba Kabir Yusuf da kuma rashin kasancewarsa cikin jerin mutanen da ke neman takarar gwamnan jihar Kano a lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC ta buƙaci a miƙa. A yayin zaman sauraron shari'ar, lauyan jam'iyyar APC Abdul Fage ya gabatar da shaidu guda 32 da suka hada da matsalolin da aka rika samu a gurin tantance masu ƙuri'a da ma yadda aka daina amfani da na'urar a wasu gurare a lokacin zaben. Haka kuma ya gabatar da takardun sakamakon zaɓe a matakin mazaɓa da ƙananan hukumomi, waɗanda alƙalmansu suka sha bamban da waɗanda hukumar zaɓe ta jihar Kano ta sanar. Baya ga ƙalubalantar sakamakon zaɓe da aikata ba daidai ba, lauyan jam'iyyar ta APC ya kuma ƙalubalanci ingancin takardun kammala karatu na gwamna Abba Kabir Yusuf, yayin da yake miƙa wa kotu shaidunsa na ƙarshe. Lauya Fage ya zargi jam'iyyar NNPP da yi wa dokar zaɓe ta shekarar 2022 karan tsaye, kasancewar Sam Abba baya cikin 'yan takara. Kwatsam kawai aka gan shi daga sama. Ma'ana dai, har lokacin da hukumar INEC ta kammala karɓar sunayen 'yan takarar jam'iyyar NNPP ba ta aike da sunan Abba a matsayin ɗan takararta ba. A binciken da DCL House ta gudanar cikin kundin dokokin zaɓe, ta gano cewa sashi na 72 ya fayyace cewa dole ne jam'iyya ta aike wa INEC rajista da kuma sunan ɗan takararta kwanaki 30 kafin gudanar da zaben cikin gida. A cikin bayanin da lauya Abba ya yi, ya gano cewa akwai takardun kaɗa ƙuri'a guda 270 da aka samu sun lalace kuma babu tambarin hukumar INEC a jikinsu. Amma duk da haka aka kirga su a matsayin cewa Abba aka zaɓa. Sannan ya ci gaba da cewa hukumar INEC ta ayyana zaben 'yan majalisar jiha guda 15 a matsayin waɗanda ba su kammala ba, kuma an yi su ne lokaci guda da na gwamna. Don haka matukar an samu matsala a na ɗan majalisa, ya zama wajibi a samu a na gwamna. A ƙarshe dai lauya Abdul Fage na buƙatar kotu ta ayyana zaben a matsayin wanda bai kammala ba, wato dai kalmar inconclusive. To amma duk wannan dogon turanci da lauyan APC ya yi tamkar dai waka ce a kunnuwan lauyan jam'iyyar NNPP Bashir Tudun Wuzirci, wanda ke buƙatar kai tsaye kotu ta yi watsi da waɗannan hujjoji da ya ayyana a matsayin ɓata lokaci. A cewarsa, idan aka yi la'akari da irin ratar da jam'iyyar NNPP ta baiwa jam'iyyar APC, yawan ƙuri'un da aka kaɗa tabbas cin zarafi ne mai APC ɗin ta shigar da ƙara. Lauya Tudun Wuzirci ya dage kan cewa sunan Abba na nan cikin takardar da aka miƙa wa hukumar INEC, kuma an miƙa ta akan lokaci kamar yadda doka ta tanada. Yana mai cewa tuni kotun koli da ke sararin ƙararraki kafin zaɓe ta yi watsi da wannan ƙara ta rashin sunan Abba cikin jerin 'yan takara. Kan batun ƙuri'u da basu da tambarin hukumar INEC da APC ke ikirarin an zaɓi Abba da su, lauyan ya ce jam'iyyar APC ta gaza gabatar da samfurin takardun a gaban kotu, kuma babu wata mazaɓa a faɗin jihar Kano da aka sami wannan ƙorafi sai a yanzu ake jin labari. Sai dai binciken da DCL Hausa ta sake yi kan wannan batu a cikin kundin dokar zaɓe ta shekarar 2022 ta ce ko da babu tambarin hukumar INEC a cikin takardar zaɓe, matuƙar kwamishinan zaɓe ya ƙirga ta, to tabbas za a ɗauke ta a matsayin mai inganci. Lauyan jam'iyyar NNPP ya roƙi kotun da ta yi watsi da buƙatar APC na ayyana zaben a matsayin wanda bai kammala ba. A cewarsa, idan aka yi la'akari da yawan mutanen da suka fita zaben, babu makawa za a gane ingancin yawan ƙuri'un da Abba ya samu. Hukumar dai ta sanar da Abba Kabir Yusuf na jam'iyyar NNPP a matsayin wanda ya lashe zaben, abin da ke nufin ya samu nasara kan babban abokin takararsa na jam'iyyar APC, Dr. Nasir Yusuf Gawuna, wanda ya samu ƙuri'a 890,705. Yanzu mutane a ciki da wajen jihar Kano
sun zura ido su ga irin hukuncin da kotun sauraron zaben ta yanke. Amma masu sharhi na cewa maganar zargin magudi ba za ta mutu a nan ba, domin babu alamun duk bangaren da hukuncin bai yi wa daɗi ba zai rungumi kaddara ya tar gaba, inda tuni wasu ke cewa komi wuya ko rintsi da alama kotun koli za ta iya tabbatar da gawuna is coming ko kuma kwankwasiya da ram. DCL Hausa, Salma Ibrahim. DCL Hausa.